kunya ne mai ba, kawai cewa ne yayi hakuri ya nemi wata. Wannan magana ce nake ga musu kace ba rashin kunya ba. Haka dai ba koya wa ya tarbiyya ba. To me aka yi kuma, me ya faru kuma? Duk kulle-kullen da kike yi na sani. Sai ki dauki ya ki kai ta daki ki ne mata munafunci. Amma dai ai ba za ka haifi ɗa ka koya mishi saƙa a mugun zare ba. Ai ban gama da Yan yau ba dan yau. Ke haka dai ba za a yi wa ya tarbiyya ba. To me ya faru kuma? Kin ga duk kulle-kullen da kike da munafuncin da kike yi na sani, sai ki dauki ya ki kai ta daki ki ne mata hudu ba tsiya ko to bari ki ji. Wallahi ba za mu sai da akuyan mu ta dawo tana ci mana danga ba. Billahi azim. Ai dai ba za ka haifi ɗa ka koya mishi saƙa da mugun zare ba. Sadaqallahul azim, shugaban munafukai da tubbu. Me haka ne? Allah ka taimake ni. Ana sabon da za a yi mawa gidan nan sai gwaro kai. Wai yana shiga uku, Allah ka dube ni gaba na yiwa. Wai Allah na. Wai me yake faruwa ne? A'a malam, na san wata suna magana ita da wannan yarinyar Saidu. Kawai daga tambaya ba abin da aka yi. To, amma dai ai na ce miki ke kuma ki ja girman ki. Zai ne tattauna irin wasu maganganu. Wani irin ba abin da aka yi. Duba tsaba ido na ta ce ita Allah ya hore mata ya kwaya daya. Don haka ni juya ce kashi kadai nake yi a matsayi. Saboda ban haihu ba. Wayo Allah haihuwa, Allah ka dube ni. Allah ka share mu. Tsakanina da Allah malam ba abin da aka yi mata na goron aihuwa, ba abin da aka ce mata tsakani da Allah. To ya je kamata a daina irin wannan. Ke ya isa ka Allah ku yi wa mutane shiru. Ke kuma ai malam. Ku jiki. Malam. Ka ce roƙa wani haihuwa don Allah. Ai ba fita zan ba anan. Allah ka asabta ni da. Allah ka yanke mu. Wayo da. Juya ake ce min ki rantsa da Allah miki faɗa ba. Kwaran kwaza uku in na ce miki juya kada Allah ya sada ni da Na annabi. rantsa da Allah malam. Ta rantsa ta ce min juya wacce bata taɓa haihuwa ba. Malam kwaran kwaza uku ban gaya mata ba. ba kashi take yi wa ko. Auren kan mu. Ina yar. Ke juya. Uku ban gaya miki juya ne.